masu daraja, lokaci yayi na gyara al'umma gaban baya. Malamai ku fito, ku haskaka hanya, da ilimi da gaskiya ku kawar da duhu. Al'umma na jiran shugabanci na gari, domin na tayar da adalci a ko'ina. Kalaman hikima sun fi jarfin takobi, ku jagoranci jama'a da tsoron Ubangiji. Malamai ku shiga siyasa domin kawo gyara, ku gyara halaye, ku gyara tafiya. Da gaskiya da idanu na mana, ku ceto gasa da halin da take ciki. Malamai ku shiga siyasa domin kawo gyara, ku gyara halaye, ku gyara tafiya. Da gaskiya da idanu na mana, ku ceto gasa daga halin da take ciki. Ku tuna amanar da aka yi dora muku, ku zama haske cikin duhun zamani. Ba don kuri ba, ba don mulki ba, sai don siga ba na lumma da zaman lafiya. Idan malamai suka tsaya tsayin daka, adalci zai yi mulki a gasa. Matasa za su sami kyakkyawan misali, gobe ta zama mai cike da fata. Malamai ku